abubuwan nan da na duba kyau wallahi ina ta kokarin gana amma har yanzu ba. Sai ka kowa ya motsa. God Kowa ya motsa. Na ya dukkan su yawo boys ne. Yawo boys. What yawo boys? Dukkan traders ya duka kana waje ka me wani traders? Yawo boys. Dukkan traders. Officer. Da wanda ya sasa nawo. Officer ba san su ba. Ka tambaye. Na rasa da Allah. Officer. Officer wani ko officer. Ya ga kuma ya manta ko. Ni da na ko kin da samu suka ne ko bisa ni ne kuma da dan yawo kaga wanda na mura joni ne wannan ban da shi ba sai na buga kuma da dan yawo wallahi na kuna ba wallahi na gani ne suka ne ko bisa Kai ka san sana mu daga dinayi na ko bisa na gani ma ba ruwa na ba kila bari na ba haka mana. Ni kaga na buga kuma da dan yawo Ai kuma na tamu kari ba yana abai da wallahi ne kenan abai chodi ka je ka tambaya kowa ya san ya traders Alkasim ku zo ku kira mu ruwa da ga mana foko fa ba kai ba mishi wai sana'an mu abada Allah kai ya a kawo mu je $10 da na karba ka karbi $5 ciki ni ka ba mun $5 ni na zo beli ba ko ba ya baka rate ina ta bombin ya baka rate mai kyau ko okay ka ce muka shi yanzu ofisan ya na gune shi kun kar da ke har yanzu hakan nan su wayannan sun riga sun tafi su boss su riga su da new director zuga wai bisa zamu je zamu zo mu dauke ka yayi ai gane ba gane ba mu da mu da ne Allah Allah sai an tura Allah da kan tare